zuciyata na ce min an soki. Duk daɗi iya wuya ki sani ni ban barin ki. Na san so yana da al'ajabi da yawa a na tsaki. Bai ji mini tun da zuciyata ta ɗauke dafinki. Zo zauna zana. To da fatan dai kun yi subscribing kuma kun danna ƙararrawar sanarwa domin an kusa nan da kwana kaɗan za mu sakar muku episode 1 na burin raina. Na tabbatar da cewa kun shirya, ni ma a shirye nake domin zan ba ku mamaki kamar yadda na saba. Burin raina fim ne mai dogon zango kuma wanda za mu daga kawo muku shi a kowane sati, kowane lahadin a ƙarshen sati idan Allah ya so ya yarda. Don haka kada ku bari a baku labari. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi comment idan fim ɗin ya yi muku kyau, sannan ku yi liking idan ya burge ku. Na gode.